Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha. Ƙasashen Nijar da Chadi sun kaddamar da shirin rigakafin dabbobi a Sayam da ke Diffa. A garin Sayam da ke cikin jihar Diffa ta jamhuriyar Nijar, gwamnatin Nijar da ta Chadi sun kaddamar da shirin rigakafin dabbobi na shekarar 2025 zuwa 2026. A wani bangare na haɗin gwiwa da nufin kare lafiyar dabbobi da tabbatar da bunƙasar kiwo a yankin. Wannan shiri mai faɗin gaske ya tanadi rigakafin cututtuka masu tsanani da ke addabar dabbobi kamar su cuta mai zubar da jini, irin su cutar huhu da kuma sauransu, tare da rigakafi fiye da kashi 80 na dabbobin kiwo a cikin shekarar. Taron gaddamarwar ya samu halartar manyan jami'an kiwon lafiya na dabbobi daga kasashen biyu, da wakilan manoma da makiyaya gami da wakilai daga hukumomin ƙasa da ƙasa. An bayyana cewa shirin zai taimaka wajen kare lafiyar dabbobi daga yaduwar cututtuka, ƙarfafa tattalin arzikin makiyaya da taimakawa wajen harkokin cinikayya tsakanin ƙasashen da ke makwabtaka. Gwamnatocin ƙasashen biyu sun jaddada cewa wannan aiki na rigakafi yana daga cikin matakan kare rayukan al'umma da ci gaban fannin kiwo, musamman a yankunan da ake fama da sauyin yanayi da rikice-rikice. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.